Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ma ga na dauke da wasu zafafan fina-finan India daga kamfanin Yusuf Zamani Record. Don haka faka kada ka bari a baka labari. Ka samu ka zo ka biya kuɗin ka domin ka shiga wannan group namu na fina-finan India na Hausa. A gaskiya ne ka shiga wannan group to matsalar ka da fina-finan India na Hausa ta zo ƙarshe. Duk wasu fina-finai da kake so kamar waɗannan da muke muku tallan su da kuma wanda ba ku ga tallan su ba ma da kuma wanda ku ga tallan su amma ko rasa inda za ku same su. To a kowace ƙasa kake a kowane gari kake a duk inda kake za a amsa kuɗin ka sannan za a saka ka a cikin wannan tsari na fina-finan India na Hausa da za ka dinga downloading da duk wani film da kake so. Kada ki bari a baku labari. Duk wannan tallan da muke muku ba ƙarya a cikin sa babu yaudara. Ka zo ka shiga wannan group domin a nan ne zaka dinga samun duk waɗannan fina-finan da kake gani. Duk wani faman ka da nacin kana neman fina-finan India na Hausa a YouTube ko Vidmate ba za ka same su ba. Sai dai ka ga tallan mu kawai. Amma in dai ka dauki wannan number da kake gani ka yi magana a WhatsApp kace kana son a saka ka a cikin wannan group namu da ke kan Telegram wato VIP group. Za a ga maka dan abin da ake biya sannan kuma a saka ka a cikin wannan group. In dai ka shiga group za ka ga fina-finan India barkatai har ma waɗanda baka ga tallan su ba. Akwai na kallo, akwai na saukewa a waya kai tsaye. Ba ruwanka da makullan sirri ko kuma wai duk da kake so ga sunan kawai sai dai ka saukar a wayanka sannan wanda baka gani ma da ka rubuta zaka gansu a kasan satin naka so kawai zaka saukar a wayanka ko kuma ka kallata ba sai ka saukar ba sannan ba ruwanka da kowa ba ruwanka ya sake zuwa kan YouTube kana neman film din India in dai kaga tallan film in dai ya fita to zaka sami a group in bai fita ba ma da kai magana zaka ga cewa film din bai fita ba amma yana nan tafi so dan haka gaskiya shawara da kuma faɗi ka daina wahalar da kanka ka daina bata maka kanka lokaci kana neman film din India akan YouTube sai dai kaga talla amma ka rasa yadda za a ka same shi hanya ɗaya ce mafi sauki ita ce shiga wannan group namu na VIP da ke kan Telegram da zaran kai magana da ni akan WhatsApp za a ga maka kuɗin da zaka bada in ka biya yan kuɗinka za a je a adana ka a cikin wannan group